Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan safiya ta Asabar, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya. To kamar kullum kamar yadda muka saba yau din ma zan nuna muku yadda za ka yi rajista. Misali idan kana so ka yi rajista akan website ɗinmu, ma'ana shafinmu na malamin gida. Misali idan ka zo ka buɗe browser ɗinka kamar haka. To da yake ina kan wani browser haka din, bari dai in sake bude wani browser kamar haka. Bayan ka bude browser ɗinka kamar haka, kamar da kake gani, sai ka zo ka rubuta kamar website din na gai www.malamingida.com dot to bayan ka rubuta wannan website din, abin da zai riske ka shine wannan, ko kuma ina gaban rubuta da ke, bari in sake rubuta. Zan sake rubuta malamin gida. To bayan ka rubuta malamin gida, huskar za ta iya riske ka a matsayinka na sabon ɗalibi, ita ce wannan fuska. Ni da yake already ina da account a wajen, to ya abin da zan iya samu kenan. To misali kai da ke sabon zuwa ne, sai ka danna register now. Bayan ka danna register now, zai bude ma shafin da zaka zo ka cika sunanka. Yanzu misali a ce sunanka, ko kuma in ce sunanki Maryam. To sai sunan ya kasance misali kamar a ce Yusuf a misali. Nan bayan an cika sunan, sai username, sunan da zaka rika amfani da shi a cikin website din. Misali to ni zan iya misali suna na Maryam Yusuf, kamar a ce sunan da nake so in yi amfani da shi cikin website, ma'ana username dai. Ko kuma bari in bar shi a matsayin dai Maryam kawai, tun da username ne. Nan sai ka zo ka sa email, ko kuma ki zo ki sa email. To misali bari in zo in saka email. Bayan ka saka email ɗin ke amfani da shi, to nan muna buƙatar ka saka password mai ƙarfi kamar guda 8. To misali ina iya saka, to idan dai haka ya min kawai zan iya bari ne kamar haka ɗin. To idan password ɗin ya yi maka haka, sai ka danna I'm not a robot saboda verification. Bayan ya yi wannan verification ɗin, sai ka danna register now. To bayan ka danna register now, nan shafin ɗalibi yana kan registration. Yanzu ga sunan da password da komai ya aji, sannan ya ce za a tura saƙon email ta hanyar wannan email ɗin da ka saka, za a tura mata email. Bayan an tura ma wannan email ɗin da ka tura, ko kuma da kika tura saƙo, idan ka duba ko kika duba a ciki, zaki ga akwai saƙonni na email a ciki waɗanda zaki duba ki ida registration naki, ko kuma ka ida registration naka. To da yake wannan email ɗin tana kan wayata, da yake kuma a yanzu ina kan screen record ne, ba lalle ne kaga abin da zan yi, amma na tabbata idan kai za a tura ma da saƙon email ta hanyar wannan lambar wayar da ka saka. Yawwa, bayan ka saka wannan email din, sai ka je ka yi login da account ɗinka. Bayan ka yi login da account ɗinka, za ka ga shafin ɗalibi ya bayyana da inda za ku koyan karatu. To misali bari in koma a nawa account ɗin. Yanzu da yake ni ina da account tun daga farko, yadda kawai login kawai zan je in yi, in ya so sai in shiga website ɗin. Misali na idan ka duba akwai gida, darussa, kayan aiki, jarumai, shafin ɗalibi, ƙungiyoyi, shago. Nan kun ɓangaren da aka aje, ɓangaren idan kana so ka yi wata sayayya na ɓangaren kayan aikin naka. Misali akwai kayan da aka dasa domin yin aikin ɗalibi, ko kuma sayan wasu abubuwa. Yanzu misali ni ga nawa registration nan ne, da gmail ɗina da password ɗina da komai. Nan na riga na ce mai ko da yaushe in zo zan iya shiga. Misali sai in zo in dana sign in. To da yake ni tun daga farko dama ina da account da wannan website ɗin, to ina zakwa da website ɗina gashi. Yanzu wannan course ne guda biyu waɗanda nayi, da course ɗin Microsoft Word, da kuma course na Corridor. To idan da ya bude kai ana kaɗin, kai ma haka zaka gani da komai, da setting, da kalanda, da dai sauransu ga sunan. In ma order kai, misali sai a ce a shafin ka riga ka siya wani abu, to in ma order kai anan zaka gani. In kun profile ɗinka zaka zo ka gyara, misali ka rubuta Maryam Yusuf kaza kaza, to anan din ma zaka gani. Yanzu ga registration ɗin da ni, da shekarar da na yi wannan nawa registration, da lokacin da na yi wannan nawa registration gashi na. Idan ka duba September 17 2024, misalin karfe 10 na sahi, kenan shekarar da ta wuce, da email ɗin da na yi amfani da ita, da phone number, da occupation, da dai sauransu, da biography, wanda zaka isa dan takaitaccen bayani kaɗan dangane da kai. Yawwa, to idan ka duba kuma nan akwai ɓangaren ƙungiyoyi. To nan ɓangaren ƙungiyoyi akwai ɓangaren in kana so ka karanci Microsoft Word, ko kuma Corridor, da dai sauransu. Nan kuma ɓangaren hita ne log out, to kai da ka zo karatu kuma ya zai hidda kai. Sai kuma nan ɓangaren shafi na, bari ka ga abin da zai bani.
shi kuma na bangaren dan takaitaccen bayani ne akan shi wanda ya yi wannan, misali kamar kai da kai account da su, to dan takaitaccen bayani ne akan waɗannan abubuwa naka waɗanda suna daidai da bangaren log out irin wancan wanda ka baro na ba. In ka komo na bangaren shi kuma bangaren gida, yawwa to kaga na an samu makarantar matasan arewa, koyarwa masu inganci, kayan aiki da gina kasuwanci, waɗanda kowanne ka shiga nan ne su ma kwas ne masu abin nan. Sannan ga darussukan da an ka dasa waɗanda su ne takamaiman abin da ya kawo ka. Ni da ke na riga na kammala duka guda biyu, ina da certificate nasu yanzu haka a hannu kamar yadda gani a bidiyo naka na farko. Wannan darasi ne akan corridor, ma'ana akan zane-zane da dai wasu abubuwa, wanda darasi ne an ka shimfiɗa guda 74, wanda tun daga farko har ƙarshe, wanda ga bidiyo na farko wanda shine kamar presentation na bidiyon kenan. Assalamu alaikum, barka da zuwa jami'ar koyon CorelDRAW tare da malamin gida. Idan kana ɗaya daga cikin matasa ko in ce mutane da suke son koyon graphics design wajen wallafe katin aure, bana, jota, letterheaded, gina yanar gizo, ƙarin girma ko kuma don makaranta, to mai neman kuka ne aka jefe shi da gurguru. Don kuwa a wannan jami'ar mun tanadi darussa 75 da za su bayyana maka hasiran CorelDRAW tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka idan har kana da CorelDRAW a dankare a cikin na'urar taka kuma kana ji na a harshen Hausa, to me kake jira? A kasance tare da mu. Malami na gida a gaida gona. To kamar yadda dai kake gani abokina, haka za ka binsa yanzu nan presentation na shiga bidiyon kamar daga farko. Yanzu idan ka duba muna darasi na ɗaya, darasi na biyu, ga alaman ijiya na wanda kowane darasi ga mintuna ne nan kamar yadda kake gani. To idan ka bi su ɗaya bayan ɗaya, bayan kaya account, in ka ga dama yau za ka kallon bidiyo ɗaya, bidiyo biyu, gobe ka kalla duwar ka ga dama haka kammala. Kana kammala ita na'urar za ta baka naka certificate da komai da komai, za ta ɗauki certificate ɗinka ta baka. Iyaka naka kawai ka je ka yi printing ɗin certificate ɗinka. Ina fatan ka gane, inda ba a gane ba kuma a yi min magana, insha Allah zan sake bidiyo akai domin ku fahimta yadda ake abin.